Na san daɗin babana, kashi na 7. Ɗagowa ya dubi Umaima da gabanta yake ta faɗuwa, ya masar da bakinsa daidai kunnenta ya ce, me kika rubuta mata saƙon? Kasa ta yi da kanta tana share hawaye ta ce, kawai na ce mata ba ni da lafiya ne. Ajiyar zuciya ya ce, oke ki nutsu, ki san me za ki faɗa. Yana faɗin hakan ya miƙe, ya sa Sahud ta kalle shi ta ce, ina gaisuwa ba ki ji na. Onkul kana ji da yarinyar nan, abinci ma a baki ake ba ta saboda shagwaba. Murmushi ya shafa kansa suka sake gaisawa, ya fita. Yaran suka bi sa Sahud ta nemi guri ta zauna kusa da Umma. Ta ce da alamun kin sa wa kanki damuwa Umaima. Har kin rame ni fa ban ga abin damuwa cikin sha'anin nan ba. Ke ma girman ki ne a ce kin san namiji. Babu wata fuffuka da wata mace ta isa ta yi miki. Yanzu dai ungo wannan maganin ki sha zai wanke miki mahaifarki. Karɓar ƙwayoyin magungunan guda 4 ƙwaya ɗaya ne da wankin mahaifar sauran ita kaɗai ta san amfaninsu. Zuciya ɗaya Umaima ta karɓa ta wasa bakinta ta karɓi botul ɗin ruwa ta kora da shi. Murmushin keta Sahud ta yi a zuciyarta ta ce za ki yi bayani yarinya. Kallon Sahud ta ce kada ki sa damuwa ranki za ki rame ki lalace a banza. Abin da ba kanki aka fara ba, ba za a kare a kanki ba. Ki kwantar da hankalinki kin ji ƙawata. Kukan da take ta kokarin haɗewa ne ya kwace mata ta ce, ban taɓa jin sanar Uncle Hamid ba sai yau. Wallahi ban taɓa ganin azzalumin mutum irinsa ba. Shi kenan ya cuce ni fa ko? Rungume ta Sahud ta yi tana shafa bayanta ta ce, matsala ta da ke banza ce Umaima. Wallahi ba ke kaɗai yawancin duk yarinyar da kika ga ta lalace wallahi daga gida aka fara lalata su. Umaima ni ma nan da kike gani na kamar ke yaya Awwal shi ne ya fara lalata da ni. Tun ina shekara 10 yake ja na ɗakinsa ya kulle ya fito da zarmalonsa ya ce sai na yi masa wasa da ita. Tun ina yi ina kuka har na saba na ƙware sosai. Ana saka da haka ya tafi Pakistan yaƙi sai da suka yi shekara 5 sannan ya dawo. Lokacin ina da shekara 16 na yi kyau na murje. Halittuna sun cika sosai. Haka ya sa rana ɗaya su Hajiya sun tafi biki Jos ita da yaya Faruk sai Zainab wadda ta fice a cewar ta wai ta je gidan ƙawarta. Ina falo ina bacci ya shigo kawai sai jin hannunsa saman nonuwana. Na buɗe idona da sauri muka haɗa ido. Ya yi murmushi ya ce kin girma sosai mai Sahud. Za mu huta sosai don wallahi a masa nake. Yana faɗin hakan ya miƙe ya shiga ɗakinsa nema. Miƙewa ne na shige ɗakinmu. Na cire kayana domin yin wanka. Wayata ta yi ringin na ɗaga na ga Zainab ce ta ce min za su fita da Jabir ba za ta kwana a gida ba. Ko da wani zai tambaye ni na ce sun tafi excursions. Na amsa mata da to. Inda sabo na saba yin ƙarya idan Zainab ta fita a nan nake faɗa mata yaya Awwal ya dawo ta yi dariya ta ce ke ma ashe yau za a motsa ki. Hajewar ne na shige toilet na yi wanka na ɗauro towel. Ina fitowa kawai sai na ga mutum a kwance kafin na yi wani yunƙuri ya miƙo min hannu ya ja ni jikinsa tare da fara romance ɗina. Duk yanda na so da na ana shi shiga ta ban yi nasara ba. Ina gani ya ciro wani magani a aljihunsa ya bani na sha da taimakon wannan maganin na haukacewa. Yaya Awwal ya yi abin da yake so da ni tun daga wannan ranar. Muka jona muka zama tamkar mata da miji. Duk sanda ya kawo buƙatarsa zai neme ni nima duk sanda nake buƙatarsa zan neme shi mu yi yunƙurin yin aure amma su Hajiya sun ce sai mun gama digiri ɗinmu sannan za su yi mana aure. Kuma ba su san mun gama ƙwaƙule kanmu a gida ba. Umaima kusan matsalar mu ɗaya. ‘Ya'yanki yana feelings ɗinki kuma na sani tun lokacin da yake kai ki makaranta yana son ki kuma yana kishin ki. Zai so tarayya da ke a koyaushe amma ba shi da dama saboda dadin ku ya ce ke ma sai kin gama karatu zai aurar da ke. Kin ga kuwa wannan ce hanyar da ta rage masa kawai ya jiyar da ke daɗinsa tun yanzu ta yanda ba za ki iya jure rashinsa ba. Ni dai roƙo na ɗaya gare ki ki saki jiki da uncle ɗinki. Ki mayar da shi mijinki saboda na sani ko ba daɗewa ko ba jimawa sai mun kai ki gidansa matsayin mata ta sunna. Ki manta da shashashar matan nan tasa da ba ta da lokacinsa. Komai sai na aiki. Wallahi haushi Aunty Sadiya take bani. Allah ya mallaka mata haɗaɗɗen gaya irin Uncle Hamid. Ga kyau ga kuɗi ga lafiya. Ta siya tana saukanci to wallahi kada ki yi sakacin da za ki rasa shi. Ko da yake shi ma ba zai sake ba domin dama can ke ɗin type ɗinsa ce. Ki sakar masa kayan daɗi yarinya ki ga yadda zai mutu a kanki. Ya susuce ya ƙara lelata ki. Kawar da kai Umaima ta ce ke dai za ki iya.
Sa'ud ni ba zan iya ba, duk abin da babu kyau kamata yayi ka nisance shi, ba ka ƙara tura kanka cikinsa ba. Miƙewa ta yi miƙewa ta yi ta saɓi jakarta ta ce, za ki iya Umaima, ke fa mace ce. Wallahi sai ma kin yi da kanki, sai kin faɗa min yadda kuka yi da shi. Da ƙanin Uncle Ahmed ba shi da sauƙi irin jarababbun mazan nan. Ni dai ba za su iya rayuwa babu rijiyar da za su zura gugansu ba. Saboda haka ki zage ki damtse yanzu kuka fara wasan. Sai da ta kai bakin kofa ta juyo ta yi murmushi ta ce, matar Uncle Ahmed, mu yi waya kawai. Tana kaiwa nan ta fice ta rufe mata kofar. Ita kuma ta miƙe a gaje ta shiga bathroom ta haɗa ruwan ɗumi ta sake gasa jikinta. Ta ɗauki maganin da Uncle ya bata da wanda Sa'ud ta kawo mata. Ta kuma shi ta yi sallah har ta kwanta ta ji tana ɗan jin yunwa. Ta miƙe ta nufi kicin. Allah ya taimake ta, babu kowa a falon. Ta shiga ta kunna gas ɗinta ta ɗora tea ta zuba a flas ɗin tea tare da zuba kaɗan a cup ɗin. Ta ɗauka za ta fita bakin kofa suka yi karo a tsorace. Na ja baya za ta faɗi ya yi saurin taro ta. Kofin ya faɗi can gefe. Matse ta yi a kirjinsa yana sauke numfashi tare da lumshe idonsa. Ya ce, wow, like skin baby, fatar ki laushi. Yana faɗin hakan yana kai hannunsa saman big hips ɗinta. Ta tura hannunsa tare da janye jikinta. Daidai lokacin da Maliya ta fito tana kiran sunanta amma maimakon ya sake ta sai ma ƙara shigar da ita jikinsa da yi. Da ƙyar ta kwace ta juya ta ɗauki tea flask ɗin ta ɗauki Maliya ta raba gefensa ta wuce. Ya bi bayanta da kallo yana lasar lebe. Ɗakin yaran ta shiga ta kwantar da Maliya. Sannan ta juya ta shiga ɗakinta. Tana shiga ta ji wayarta na ringin. Ta tura kofar kawai ta ɗauki wayar gabanta ne ya faɗi ganin sunan Anty Sadiya a saman sensor ɗinta. Cikin rawar murya ta ƙara kunninta. Kafin ta yi magana ta yi ta ce, baby ya jikinki? Jiya ina ta kiran wayarki da ta uncle ɗinki tana ta ringin amma babu wanda ya ɗaga. Har na tsorata. Kuma sai da safe ya kira ni ya ce ciwon cikinki ne ya tashi. Kuka je asibiti kuma sai kuka manta wayoyin a gida. Amma yanzu dai da sauƙi ko? Ajiyar zuciya Umaima ta ce, da sauƙi anty. Yaushe za ki dawo? Murmushi ta ce, da jibi na so na taho kuma sai wani uzuri ya taso min da ba zan iya tahowa ba. Ina tunanin sai na ɗan kwanaki 10 insha Allah. Ina fatan dai babu wata matsala ko? Hawaye ne ya zubo mata a zuciyarta ta ce, matsala babba ma kuwa, kin tafi kin bar da azzalumin mijinki. Ya cuce ki sannan ga ɗawainiyar 'ya'yanki kuma ki ce min wai ba matsala. Ji ta ce, kin yi shiru. Ka san dai uncle ɗinki ba shi da wata matsala. Abin da kuke so shi yake muku. To me damuwarki? Ya ki ta ce, babu komai, dama so nake mu tafi gidan mama. Idan kin dawo sai mu dawo. Saurin dakatar da ita ta yi da cewa, a'a, ki bari idan na dawo sai ki faɗa masa ki je ki kwana biyu amma yanzu idan kin tafi waye zai ki yi ma uncle ɗinki girki? Kin san baya cin abincin waje ko? Da haka suka yi sallama ta ajiye wayar tare da haɗa tea ɗinta.